Kai ba kake da damuwa? Saboda ni. Saboda kana da iyali, za ka tafi ga iyalin kai? Saboda kenan. Ba sai in tafi tare da ita. Kaga, ka dina wannan magana please. Sanin kanka ne wannan abin da kake faɗa ba zai taɓa haifar maka ɗan biyu. Me yasa ka ce haka? Haka ne mana. Wai kai Awwal, yaushe za ka yi aure ne? To menene kuma kawo wannan magana? Ya kamata ka yi domin kai ma ka san matsayin da kake. Ban gane ba. Ba za ka gane ba, dole har sai ka yi auren nan. To an shi aure lokaci ne, kuma zan yi auren nan idan har lokacin auren ne. Sannu Malam Awwal. Na san dai. Yawa sannu. Amma sai dai ban gane fuskar ba. Baƙuwar Sadiq ce. To Allah sarki. Ai Sadiq yana sama. A daman ba wai na zo in gaishe bane ba, sako ne nake so dan Allah ka bashi. Su Awwal manyan gari dama ana ganin ku? Ana ganin mu mana. Ke ce dai idan an so ganin naki ba a gani saboda yanzu kin yi kudi bikin baje mutane. A'a wallahi. Ka bar wannan magana. Kin ga wajen ki nazo da wani batu mai muhimmanci. Allah ya sa wanda nake son ji ne. Insha Allah ma wanda yake son ji. Wanda yake so ki ji? Na auren Sadiq mana. Kin ga bar wannan magana da Allah. Bai kamata mu batta ba. Saboda me to? Saboda tana da muhimmanci. Ba ta da wani muhimmanci ballanta na tasiri. Tana da tasiri. Kin ga kar mu yi jayayya da ke. Kai kake da bukatan gane gaskiya sannan ka fahimce ni. Haramun ne mana. Tun da an ta Aisha kawai ce, kuma yaya Sadiq mijinta ne, amma kina bibiyar shi, ke dole sai ya san to in Allah ya Sadiq ba zai aure ki. To wallahi soyayya da Sadiq yanzu na fara. Ni ba kishi nake ba, ina taya an taya shi kishi domin an taya shi mutuniyar kirki ce, mutuniyar kwarai ce, saboda ba na so a yi mata kishiya, ita kaɗai nake son mijinta ya zo mallakinta. Ita kaɗai dama an ce miki namiji mai mace ɗaya ce? Namiji ai ba na mace ɗaya ba ce, don haka bari ki ji in gaya miki wallahi yanzu aka fara yanzu na fara ji ina son shi. To bari ki zan faɗa miki mallakar kare da hantan kora, kuma ba za ki taɓa samun shi har abada. Lokacin da na ji tsayawan motarka, na yi tsammanin Sadiq ne. Sadiq kuwa? Ƙwarai kuwa, har sai da ka aiko yaro aka ce min kai ne sannan na fahimta. Ƙwarai kuwa, tabbas ni ne ba wani ba. Ina ka bar min Sadiq ɗin nawa? Sadiq ba naki bane, Anisa. Kin sani na sani, kuma duniya ma ta sani. Ko ba zai taɓa zama naki ba har abada. Me ya kawo ka gurina? Na zo ne na gaya miki gaskiya. Ba na buƙatar ta, matuƙar ba ta ƙwarin gwiwa ba ce a cikin soyayyata. Don na gama fahimtar ka Awwal, ba ka tare da soyayyata da amininka. Kin ga ba na tare da haramci, ni na fi gane da abin da yake halaka. Kin sani abin da yake ƙoƙarin yi haramci ne. Me yasa kika dage akan dole sai kin tozarta yar uwarki jini ɗaya? Ya isa haka, me kake so ka ce min? Dan Allah Anisa abin da nake so ki shine ki fita a rayuwar Sadiq da Aisha. Ki bar su huta. Kuma kasancewarki da su a cikin wannan mummunan nufin cutarwa ce a tattare. Me yasa ba ki zama mai kokarin taya su farin ciki ba, sai dai ki rusa nasu? Saboda farin ciki na yana hannunsu. Me yasa ba za su bani ba? Kullum sai dai su dinga kokarin tarwatsa ni. Su ba? Ban taɓa neman wani abu a cikin duniyar nan na kasa samu ba, kuma a wannan karan ba zan rasa daga kanka. Kin yi kuskure, saboda ni ba abu bane ni mutum ne. Kin ga ko anan kin faɗi. Mu zuba magana. Sadiq, ka rubuta ka ajiye, zan mallake ka. Ko da kuwa hakan yana nufin zan rasa kowa da komai a duniyar nan. Ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga kishirwar haramci za a yi kwace, wagga gobarar daji. Kina burge ni, na gode, kin dace da Sadiq. Na gode, za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode, amarya Sadiq ni ce, uwar gidan Sadiq da sani babuwar. Ƙarya kike a yi. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa musamman masu kallon YouTube channel mu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman. Kuka ne?
Ki zuba ido ki sha kallo. Allah ya tsire miki albarka. Shirin daga ofis. Shirin ni da mijin yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na 1, kashi na 2 a yanzu haka kuma kashi na 3 yana nan tafe. Ni da mijin yayata. Soyayya da Sadiq yanzu na fara. Ban fahimce ki ba. Kuma ni san Sadiq yanzu na fara. Na kamu da san shi. Me yasa iya ki warke akan namiji guda ɗaya? Na so ki ɗauko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki. Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare. Wani ya raba ni da kai. Dan autan masa. Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan. Kun yi faru ne. Ake ni a ciki. Ni da mijin yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar. Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne? Saboda shawara cuta ce. Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsayawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq. Saboda yake. Soyayya ce. Allah ya isa tsakanin Ni da mijin yayata kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Haka sai ku tara ni da mijin yayata. Ba yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko sai dai ka ɗauko. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus wanda ya bada umarni Usman Adam.